sarki Zulkarnain da ya taka dutsen sai ce kai dutse waye kai, sai ce masa ni ne Jabal Qaf, sai ce ba ni labarin al'amarin Allah. To nan ne ya fashe da kuka, ya ce al'amarin Allah yana da girma. Ya ce ka ganni nan a ƙarƙashi na akwai ƙorama na raɓa, akwai ƙorama na raɓa guda 70. Ya ce wannan ƙorama na raɓa suna zama ƙanƙara gabaɗi. Ya ce akwai mala'ika guda 20 da Allah subhanahu wata'ala ya sahale su kullum suke ɗiban wannan ƙanƙara suna watsa ma rana. Saboda ni, saboda kaifi na rana, harara da rana take ɗauke da shi sai ya zamo ya huce. Ya ce ba don haka ba da wallahi duk abin da rana ta bi saman kai ne sai ya zama toka. Wannan Jabal Qaf ke ba sarki Zulkarnain al-Iskandar al-Maqdumi wannan labarin. Sai ce masa ikon Allah, sai ce masa a ƙarƙashi na akwai sayi na kowane gari da yake faɗin duniya. In dai akwai gari ko gida ɗaya ne garin, to akwai sayan garin a ƙarƙashin wannan dutsen. Idan Allah yana nufin a yi girgizan ƙasa a wannan garin, sai ya umarci mala'ika Jibrilu sai ya riko sayan garin sai ya girgiza. Idan ya girgiza sai ka da an ce ai an yi girgizan ƙasa a ƙasa kaza, ta ci mutane kaza, ta kai digiri kaza, ta kai kaza da kaza. To wannan umarni ne na Ubangiji subhanahu wata'ala wanda yake bayarwa a zo a yi shi a lokacin da ake cikin irin wannan waƙa'iku. Sarki Zulkarnain ne ya yi mamaki. To a nan dai dutsen Qaf ya ci gaba da bashi labarin yadda al'amarin Allah yake. Al'amarin ya bashi al'ajabi da mamaki kwarai. Na'am. Wannan abin ya zo da ban al'ajabi da mamaki. Abu na biyu, sarki Zulkarnain bayan ya ƙara tattauna da Jabal Qaf sai ya wuce min wara'id duniya. Sai ya fita wannan duniya sai ya shiga wata duniya. Ya shiga cikin wata duniya ya isko wannan duniyan tana bayan wannan duniyan namu. Ya isko ta ita kuma an sa katanga gaba ɗaya an killace ta. An gina wannan wuri, akwai halittun Allah da suka cika wannan duniyan. Kuma abin mamaki duniyan ba ƙanƙanuwa ba ce, babba ce. Domin tana da gambu, ƙofa, ƙyaure, ƙwaya 310.